Baker Production. Ashe ina da mai sona mai sa zuciya nishadiya. Idan kina a gefe na ina kaunar mu ringa tadiya. Ashe ina da mai sona mai sa zuciya nishadi. Idan kana gefe na ina kaunar mu ringa tadi. Ashe ina da mai sona mai sa zuciya nishadi. Idan kina a gefe na ina kaunar mu ringa tadi. Zo mu zauna, zo mu saba rayuwa da sirri. Kin sani na sani dan adam bai rabo da buri. Ni dai ina fatan haduwa ta da ke da kairi. Ganin ki bata baba an san kina da tsari. Buɗe idan ki gano wani mijinki ne na fari. Rufe ido na rike ni kar na je na fari.